To jama'a assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka tarkashi. Zazzafan martani daga bakin 'yan Kano bisa yadda suka faɗa wa Abba al-Mustafa wannan kalmar. Wannan abun ne ya ɓata wa Abba al-Mustafa da sannan kuma wannan abun ya jijjiga Abba al-Mustafa. Hakan ne isa ce zai duba ya gani. Ashe dama duk abin da Abba al-Mustafa yake yi a tafin hannunsa yake yi. Shi yasa suka saka masa ido. Abba al-Mustafa ya gama rantsuwa kuma ya gama cewa babu gudu babu ja da baya, ba mu iya canja masa ra'ayinsa. To ga dalilin da yasa Abba al-Mustafa ya fara kame ma'ana ana ganin kamar zai iya cikin wannan fina-finan. Ko mu isa Abba al-Mustafa cikinsa ya sanyi, kuma mu isa Abba al-Mustafa ya saduda. Ku ci gaba da gyara zama kuma ku biyo mu a tasha mai albarka saboda ku ji abin da yasa Abba al-Mustafa ya janyo wannan ƙudurin nasa ko kuma yake gab da janyewa. To masu saurare, idan yanzu kuka sau tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Abba al-Mustafa ya fito ya ce amma abin da yake so ya fara gawa al'ummar duniya, wasu ya san za su yadda, wasu kuma ya san kawai ba za su yadda ba, za su ci kawai yayi ne burin kunya. Wannan dalilin ne yasa Abba al-Mustafa ya kira wa duniya ce shi ba wai buru kunya yake ba, sannan kuma ba wai tsoron su yake ji ba, sannan kuma baya tsoron wani abin da zai biyo baya. Kawai ya duba ya auna ne ya hanga, shi yasa yake zai iya cikin fina-finan. Kuma ba kowa ne ba da goyon bayan a cikin fina-finan ba, kuma kowa ce ta bada amana ba, kuma ta bada amana ba. Ƙanwar mahaifiyar Abba al-Mustafa da gida mu Abba al-Mustafa iya jin maganar ta, sannan kuma iya sauraron ƙorafinta. Wannan dalilin ne yasa suka ce masu to ya san wata ai bai san wata ba. Sun je sun samu ƙanwar mahaifiyarsa har gida har cikin ɗaki suka kai mata ƙorafi abin da Abban ya musu. Wannan dalilin ne yasa ta ce to su yi haƙuri, insha Allah in tana raye kuma tana numfashi, ta ce hakan ba zai yiwu ba. Saboda in dai abu ya je wurinta tun Abba al-Mustafa yana yaro da ita ta riƙe shi ita ma a hannunta. Hakan ne yasa ake jin maganar ta 100% kamar mahaifiyar da ta haife sa. Shi ne suka ce to tunda an yaka, baba su ta ce masu to kar su damu kuma su yi haƙuri, wannan abun ba zai yiwu ba kuma za ta sa ba. A zancen da ake muku a yanzu haka ana shirin hana soke fina-finan saboda zancen ya zama babba bisa yadda ƙanwar mahaifiyarsa ta shiga cikin zancen. Wannan dalilin ne yasa manyan furodosoji suka faɗa mata, suka ce gaskiya an dukkan musu wannan abin kuma ta cika musu wannan alƙawarin za su yi mata abin da har abadan abada ba za ta taɓa mantawa da su ba. Wannan dalilin ne sai ta buɗe baki ta ce musu ai ba wai za ta musu don wani abu bane ba, sannan kuma ba za ta musu don su ba ta wani abu ba. Ta ce kawai za ta duba ta ne don Allah. Abba al-Mustafa ya fito ya faɗa wa ƙanwar mahaifiyar tasa, ya ce mata mama tun da kike da ni kuma tun da nake da ke baki taɓa ce mun ni na yi ba na ƙi ba, kuma baki taɓa ce mun bari na ƙi bari ba, sai a wannan ƙarni. To abin da nake roƙon ki da shi dan Allah wannan kisan ki kyale shi, wannan kisan akwai matsala a cikinsa ne, sannan kuma akwai haɗari a cikinsa. Ka tsaya ka ji abubuwan da suka fito daga bakin ƙanwar mahaifiyar Abba al-Mustafa. Kai kana jin wannan zancen ka san zance ne wanda babba ya san hankali kuma babba ya san me yake yi. Buɗar bakin ta fito ta faɗa wa Abba al-Mustafa, ta ce duk mutumin da yake neman ka da shari ko yake neman ka da wani nufi to ya kamata a ce ka kiyaye, sannan kuma ya kamata a ce ka fahimci inda ya dosa. Hakan ne yasa Abba al-Mustafa ya dan so yi mata tarjiya ko da ƙalilan, sai ya ce wata shi da zai faɗa mata ta ci da ta janye hannunta daga cikin wannan bana. Ta ce ina ai ba za ta iya janyewa ba, tunda ta yi musu alƙawari, ta ce in dai tana numfashi kuma tana rayu, ta ce wannan abin da kake da iyayenki dole sai ya ajiye shi. Hakan ne yasa Abba al-Mustafa yake shirin haƙura, yake janye wannan kitson saboda me mahaifiyarsa ta riga ta saka baki, ba na ƙanwa da mahaifiyar tasa. Duk wani abun da ya yi ƙuduri na alkhairi ita ce take ƙara ɗora shi, kuma abin da ya yi ƙuduri na shari ita ce take dakatar da shi. Hakan ne yasa ta ce tabbas ba za ta karɓi wannan lamarin ba, sannan kuma ba za ta karɓi wannan ƙorafin nasa ba. Ta ce ya zama dole ya janye wannan kitson inda za ta iya faɗa masa ya ji, wanda za ta faɗa masa ya amince da shawarar da. To masu saurare, ku ci gaba da bibiyan mu a tasha mai albarka domin kawo muku ƙarshen cikakkun bidiyo.